Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. To za mu ci gaba da inda muka tsaya jiya. So ga rolin din mu mun raba biyu kamar yadda kuke gani gashi. Mun raba biyu zaki yanke inda kika ga cewa ya dan sauran wannan zaki yanke shi ya daidaita. Idan kin daidaita zaki dauki guda ɗaya daga ciki. Zaki zura wannan tati ce. Waya tati gata. So sai ki zura ta ciki. Zaki zura ta ci ciki. Gashi mun zura. Kana kallo. Gashi ta fito. So idan kin zura wannan number 1 din. Abun rolin din nan na farkon shi zaki saka. Ki saka shi na farko gashi. Sai ki daure shi anan. Yankin daure sai ki fara rolan dinki. Gita rolan. Zaki danyi shi dan kadan ya isa haka. Sai ki jawo wannan din. Gashi. Sai ki ta rolan. Kuna kallo? Gashi nan muna rolan din yana tafiya. Gashi. Idan kin kawo shi ma zaki danyi shi kadan ya zama daidai da wannan da kika yi gashi idan kin ga ya kai kina buƙatar ki yanke na shi ma wannan ki yanke shi sai ki fitar gashi mun fitar sai ki daidaita ya kasance ɗaya tsayin wanda kika ga ya dan fi tsayi sai ki rage shi so da kin yayyanke kin ga ya zo daidai sai ki dauko naiti. Oh, wai ya maiman da wannan naiti. Sai ki dauko naiti ya naitin mu. Yana dauka? Za ki dauko naiti. Sai ki zura ciki. Za ki zura ta ciki. Gashi mun zura. Gashi ya fito. So idan ya fito kina buƙatar ki dukar da shi kina kallo gashi so wannan guntun shi zaki lanka hanshi haka kuna kallon abinda nake yi gashi zaki dukar da shi kenan kun gani ya duka so idan ya duka sai ki kawo wannan haka kuna kallo gashi idan ki kai sai ki yanke shi kamar daga nan gani gani yadda ya fito zaki samu sai mu yi amfani da bit wannan fara gashi mun saka masa bit kansa gashi zaki saka shi so idan kika saka kina buƙatar ki ƙara dukar da shi kuma wannan ki lankwashe shiri ya kasance sai ki zura sai ki kawo shiri dan inda kike so sai ki kawo shiri dan inda kike so kuna buƙatar ki daidaita wannan wannan karin zaki tabbatar da kin yi shi daidai wannan din zaki daidaita shi shi kuma wannan zaki dan rage mishi tsayi ya dan yi tsayi sai ki rage idan kin rage sai ki dan daga shi kadan kin daga idan kika ga yana bata miki lokaci zaki iya ki amfani da wannan sai
ke ki saka shi ga shi dama yawanci amfanin su kenan wajen founding shi sai ki mun matsa shi zaki ga to muke around din da kike so sai ki saka wannan so shi anytime kika tashi zaki saka wannan amfanin dagawan saboda kada ya dinga fita daga cikin wannan din kada ya dinga fita kin ga ko ya kawo nan ba zai daga ba so gashi an gama dan kunnan mu kenan gashi an gama dan kunnan mu duk kalan style din da kike so kuma kina son yafi haka in kina son yafi haka nan kauri kenan zaki iya amfani maimakon ki amfani da na farkon sai ki amfani da na biyu shi wannan da zai fito sai ki amfani da na biyu zai dan fina kauri so shi kenan kun ga yadda an kunnan naki ya fito gashi yadda an kunnan namu ya fito